To, assalamu alaikum jama'a masu sauraro. Yau ma ga mu ɗauke da wata hirar tare da wani mawaƙin. Ba dai zan gaya muku sunansa ba. Ka gaya masu sauraro sunanka da inda kake. Assalamu alaikum jama'a. Ni sunana Muntaka Muhammad Ango, wanda ake min laƙabi da M Ango. Ina zaune a unguwar Sharifai da ke cikin birnin Kano, Najeriya. Alhamdulillah. Masha Allah. To, Muntaka ga kaɗan kasuwa ne kuma ga ka kana waƙa. Me ya ja hankalinka ka fara waƙoƙi na soyayya da na biki? Masha Allah, alhamdulillah. Gaskiya zan ce tun tasowata ina da sha'awar harkar waƙa. Sakamakon akwai wanda suke tare da ni suna yin wannan harka. Allah ya musu baiwa haka. To, ko da yaushe suna irin jana a jiki. Bana manta akwai wani yayana Mujtaba, ɗan limamin Sharifai. Akwai ƙanin shi Malam Rabi'u, shi ma limamin Sharifai. Su suke ƙara min ƙaimi dukkanin wani harkar waƙa idan suka yi. Su suna waƙoƙi kala-kala da na yabo da na zamani haka da ake yi. To, a ko da yaushe gashi ina sha'awar waƙa amma bana yi a lokacin. Amma duk lokacin da suka yi sai sun zo sun same ni suna tambaya ta shawarwari. To, wannan ya sa mun ƙaimi gaskiya nake ganin ni ma in shigo wannan harkar waƙa. Na'am. Alhamdulillah. To, Muntaka, Na'am. a kowace irin sana'a ana samun ƙalubale kala-kala kuma ana samun nasarori. Kafin mu tafi ga nasara, wanne irin ƙalubale ka fuskanta a cikin wannan al'amari? To, haka ne kamar yadda ka ce kowane abu a rayuwa ana samun nasara da kuma ƙalubale. Ni ƙalubale da zan ce a cikin wannan kawai bai wuce ya zan faɗe shi ne. Shi abu ne koyaushe idan kana yi sana alkhairi dama akwai jarraba da wahala. To, wannan shi ne zan ce ƙalubale na cikin wannan harka. Nasara kuma gaskiya ba abin da za mu ce sai godiya. Dan da ina ganin kamar ba zan iya ba, amma kuma a hankali sai nake ganin yadda jama'a suke karɓa abun. Dan da ni in nayi waƙa ma kawai ni ba dan wani ba nake yi. Kawai in nayi waƙa ni kaɗai na ji. Dan idan mutum ma ya tambaye ni ya ce in tura masa ni ba wani burge ni yayi ba. Kawai ni nayi ne dan kaina. Amma kuma sai ya zamana a hankali jama'a duk wanda ya ji sai ya yaba har suke ƙara mun ƙaimi. Na'am. To, mai sauraro kana tare da Kano Musical TV tare da mawaƙinmu na wannan makon wato Muntaka M Ango. A cikin waƙoƙin da ka rera na soyayya ko na siyasa ko na biki, a kowace za ka ɗan yi mana koda amshi ne da baiti ɗaya don mai sauraro ya san wa yake tare da shi? Gaskiya ne. To, akwai waƙar soyayya wacce zan ce ma yanzu tana kan hanya. Duk da dai an yi aikinta amma kuma ban sake ta a yanar gizo ba sai dai na ɗan yi bidiyon ta haka kaɗan lokacin da ake gabatar da ita. Ita ce ta sai da ke, ta soyayya ce. To, ta wannan waƙar yadda ake yin ta farko za ka dace. Muradi na raina bugun zuciyata da ke zana zauna cikin rayuwata. Alhamdulillah. Abuwa mai sauraro na ɗan yi kuskure, wannan ita ce bugun zuciya. Sai da ke ɗin abin nan ba ita ba ce. Ita sai da ke tana kan layi ita ma. Wannan ita ce bugun zuciya. Wacce ake cewa ke ce bugun zuciyata na san ki ya makale a raina. Zuciya tana yin hawaye, san ki ne ke takurata. Sai da ke zan zama a raye, maso gare ni masoyiyata. Ki dubi raina ya jigata, ki tallafe ni ki bani gata. So ya saka min ɗimauta mai dani kan hayyacina.
Ah, to, masu sauraro da ji kuma da sauraro da gani ka san kun san dai kuna tare da mawaƙi. To amma M Ango, ka jibantu a kan iya waƙoƙin soyayya ne ko kuma a kana yin waƙoƙin biki don masu sauraro ƙila wasu yanzu sun fara shirin ya ma za su yi su same ka kai musu waƙoƙin biki ko wani abu. To kana yi? Gaskiya ne ina yin waƙar biki sosai. Na'am. Sosai da sosai ina yin waƙar biki. To, masu sauraro ba dai ai baki zan ce muku ba, amma dai a hirar da muka gabatar da yawa sun turo min tambayoyi akan me yasa ban bari mawaƙi ya ba da number wayarsa ba. To yau ba zan muku wannan rawar ba. Yanzu ga M Ango zai ba ku number waya da za ku neme shi, ku same shi a duk lokacin da kuka buƙaci kiransa, kuka buƙaci ba shi aiki. Sannan kuma M Ango ina so a cikin bayanan da za ka yi kafin gabatar da number waya, kai mana kira ga masoyanka akan su danna mana subscribers tare da danna ƙararrawa don samun sabon shirinmu da zarar mun saki. Gaskiya ne kusan dukkanin masoya suna son abin da masoyinsu yake so. To alhamdulillah gaskiya ina tare da wannan tasha ta Kano Musical. Gaskiya ina alfahari da ita domin tana taimakawa mawaƙa daban-daban. To ina kira ga masoyana da sauran 'yan uwa su yi subscribing ɗin wannan channel domin samun nasara. Kuma za su dinga samun duk lokacin da aka saka wani sabon al'amari wanda ya shafi harkar waƙa da ma na zamantakewa na rayuwa, insha Allah zai sanar da su. Su danna subscribing, sannan kuma akwai alamar ƙararrawa a danna, ita ce za ta ba da dama duk lokacin da aka saka wani sabon al'amari za su samu saƙo. To suna sauraron number waya. Ka a ƙara tambaya ta me yasa ban bari ka bayar ba. Gaskiya ne. To masha Allah number waya ta ita ce da farko a sa 081 sai 07 48 31 06 081 07 48 23 06. Na gode. To, ‘yan Ango akwai wani yanayi da arewacin Najeriya yake ciki. Shin ko akwai wani shirye-shirye da kuke yi na waƙa a matsayinku na mawaƙa don jan hankalin al'umma tare da shugabanni akan wannan tashin hankali da arewacin Najeriya yake ciki? Gaskiya ne. Wannan ba ma sai in ce shiri yayi nisa. Domin akwai mawaƙa daban-daban wanda suke gabatar da irin wannan jan hankali ga shugabanni da kuma sauran al'umma. A taƙaice ma zan ce har fim ma guda wannan masana'anta ta fina-finai da waƙe-waƙe sun gabatar da shirin fim. Sannan akwai mawaƙa daban-daban suna yi, kuma nima ina sa ran Allah yadda zan gabatar da irin wannan waƙa, domin duk abin da ya zo al'amari da yake gudana a rayuwa ya dace idan kana da wata baiwa kai amfani da ita kai ma ka isar da wannan saƙon. To, ‘yan Ango, wanne irin fata za ka yi ga masoya zuwa gare su, masoyanka maza da mata na Najeriya da wajen Najeriya, da kuma gaisuwa? Gaskiya masoya su ne jigon tafiyar kowane ɗan adam. Ko in ce masoya da kuma su ma masu kishiyoyinsu. Domin duk abin da kake yi akwai masoya akwai kuma kishiyoyinsu. Maƙiya kenan. Yawwa. To koyaushe akwai fatan alkhairi daga su masoya. Su kuma wanda suke kishiyoyinsu ka nemi tsari daga sharrinsu. Ina yi wa masoya na fatan alkhairi a duk inda suke. Kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sannan zan yi amfani da wannan damar ga masoya na. Har su ma waɗanda suke saɓanin haka. Da Allah duk lokacin da aka ji mun yi ba daidai ba a cikin irin abubuwan da muke gabatarwa, a ɗan kira mu, tunda yawanci za ga akwai lambar wayoyi muna faɗa, ko kuma wani wanda kake kusa da shi wanda ya san wani, to sai ka ga a ɗan sanar da mu ko ta wace hanya ce, mu dai a shirye muke da mu ɗauki gyara kowane iri ne. Alhamdulillah. To, jama'a daidai wannan lokacin muka kawo ƙarshen wannan hira da M Ango, kuma a cikin wannan tasha tamu Kano Musical TV.
da M Kano Musical ne, amma yanzu ta koma Kano Musical TV saboda sunan kamfanin kenan. Saboda shawarwari da mutane suka yi, me yasa za a sa suna kaza kaza, ya kamata a bar iya sunan kamfanin. Saboda haka da Allah muna ƙara tunasar da ku danna mana subscribers, sannan ku danna ƙararrawa don samun sabon bidiyon mu da zarar mun Dan saka. nima masoya na tuni nayi. Na'am. Duk lokacin da sako ya shigo, wayata za ta bani alaman cewa gashi sako ya shigo. Sai in hau, in garzaya, in hau in gane wa ido na kyakkyawan kallo. Alhamdulillah. Yawwa, ai musallama. Masoya na da ƴan uwa, alhamdulillah. Salamu alaikum.